to ya kuma ne wata runguma amma nan ba ta isa ga kai ba ta isa ba ta isa to kun san da mun ce mun nan gani gani za mu yi selection national kare ta kai koko nan ta sai da yawo wanda za a yi anyamai da Dakar da Ghana to mun ce nan za mu zabi wansu kuma a yi babban kwambala a birnin Diba Hizanta Lamine Medaba Sune Tati Ibrahim Aliyu Salau Idi Shebu Shingania Abubakar Tera Lawal Abdu 85 kg Yakuba Adamu